tafi maza kar ka tsaya wata ran sai ka kai kanka mataki. Kar kai sauri kar kai gaggawa, ita nasara ba ta zuwa da sauki. Kar ka ji komai ko ka faɗi ka tashi wata ran komai zai zama daidai. Na so na faɗi naki dan na taka mataki, duniya ta yi min daɗi ga liɗifi daga Allah.